samun nutsuwar ruhi da abokin zama ba yiwuwa sai ta hanyar auratayya, domin idan ta fuskar fasikanci ake zaune da juna wannan nutsuwar ruhin ba ta yiwuwa har abada. Wannan ko abu ne sananne da biyar halittar mutum da ilimi suka gaskata haka. Saboda haka duk wanda zaka aura ka tuna ko ki tuna zaka aure ne da yadda zai gina rayuwarka ku zauna har abada. Amma abin tambayar anan shine wanda mutum zaka zaba domin gina wannan rayuwar, kuma samun nutsuwa da soyayya da tausasawa ba a san samun shakuwa sosai sai da wanda zaka yi aure da shi. Saboda haka irin wannan soyayya da ake yi ta al'adun da suka shigo cikin al'ummar Hausa musamman daga yammacin duniya ba ta da kyau matukar ba aure za a yi ba, domin sau da yawa takan kai mu ga aikata haram har ƙarshen rayuwar mu, kuma sau da yawa rayuwar 'yan mata da samari tana lalacewa sakamakon miyagun al'adu. Sau da yawa mace mai saukin kai samari suna shawo kanta ta hanyoyi daban-daban, wani lokacin ma har wani shaki zai ce idan kika yarda da muka lalata to ni zan aure. Irin wannan san da ke ba na Allah da annabi bane, daga zarar ya san ki aya mace sai ya watsi da ke. Ba za ki san cewa mugu bane mai tsananin walakanci sai ya samu wacce yake so zai watsi da ke. Za ki fahimci cewa baya son ki ko da ƙwayar zarra. Sau da yawa kasashen duniya ko kasashen mu 'yan mata sukan kashe kansu saboda mummunan halin da samari suke jefa su a ciki. Rayuwa ta gurɓace musu su koma abin tausayi, wani lokutan ma su ringa jin haushin junansu ko kuma su gudu daga garuruwansu su koma karuwanci. Da yawa 'yan mata suna da saukin kai shi yasa suke yaudaruwa da wuri, wasu kuma kwaɗayi ne yake jefa su su faɗa irin wannan mummunan halin, wasu kuma maraici ne.